Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya mun ƙara dawowa wannan channel namu mai albarka na Malam Hatim Rafani TV. Ina ƙara sanar muku da cewa wannan TV namu mai albarka da muka buɗe akan hidimar taimakon al'umma na ɓangaren maganin gargajiya wanda ya shafi ciwon iska da maita da kambun baka da makaru da samu. Insha Allah, Allah ya bamu dama kuma Allah ya hore mana, Allah ya bamu baiwa muna taimakon al'ummar musulmi. Duk wanda Allah ya hore ko kuma yake cikin matsala ga lambobin wayoyinmu nan zai iya neman mu. Kuma insha Allah yanzu kafin in sauka akan wannan bidiyo zan ba da wani ɗan lakani wanda yake zai taimaki al'ummar musulmi. Dukkanin wanda yake cikin wata cuta ko ta maita ko ta kambun baka ko ta sammu, kafin a same mu don magance al'amarin, mun ba da damar wanda za a yi salatin annabi 100 kul huwallahu 100. Akan samu ruwa fiye wuta a zuba shi a cikin kofi sai a rufe shi sai a yi salatin annabi 10. Insha Allahu duk wanda ya ɗauki wannan ruwa ya sha ya shafe jikinsa da izinin Allahu, Allah shi ne mai yi kuma Allah ya lamunce mana dukkan wanda ya ɗauki wannan mun ba shi izini ya yi kuma zai ga waraka kuma zai ji daɗi, zai neme mu za a samu waraka da izinin Allahu. Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya iya mana, Allah shiga lamarin, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da musulmi baki ɗaya gaba ɗaya. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu, Allah ya sa mu dace don arzikin manzon Allah.